an sha fama. Ni dai fata na shi ne samun dama, kogin sona na lamince je ko koma. Yau gani na neman ceto rubo hannuna. Ina masoyan Garzali ko wato shahararren mawaƙin nan ko kuma na ce fasihin mawaƙin nan ko kuma na ce haziƙin mawaƙin nan wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na tabbatar da cewa ƴan uwa ko kuma na ce masoyan Garzali ko sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu na wannan waƙar tashi. Allah ɗan uwa idan ka kasance kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV, da kai mana subscribe sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masoya Garzali ko kamar dai yadda kuka sani, Garzali ko mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Sha'annan kuma shi Garzali ko mawaƙi ne wanda ya yi shura a wajen tsara waƙoƙi tun a shekarar 2021 kuma har yanzu ake dama da shi a shekarar 2022. Da Allah kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV domin ganin ƙayataccen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma ɗan uwar Allah muna roƙonka da kai mana share ɗin wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata sauran social media da kake da ita. Hakan yana ƙara tabbatar mana cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna jin daɗin su. Wato Garzali ko shahararren mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi na soyayya iri daban-daban musamman a wajen waƙoƙin soyayya. Kuma Garzali ko mawaƙi ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa da shi, kuma mawaƙi ne wanda ya shura tun a shekarar 2021 ake dama da shi. Da Allah ɗan uwa kada ka manta da kai wani share wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna yaba da su. Mun gode sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon shirin namu na gaba. Ina masoyan Garzali ko wato shahararren mawaƙin nan ko kuma na ce fasihin mawaƙin nan ko kuma na ce haziƙin mawaƙin nan wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana kawo mana waƙoƙi iri daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na tabbatar da cewa ƴan uwa ko kuma na ce masoyan Garzali ko sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu na wannan waƙar tashi. Allah ɗan uwa idan ka kasance kai baƙon zuwa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV, da kai mana subscribe sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu za a dinga sanar da ku. To masoya Garzali ko kamar dai yadda kuka sani, Garzali ko mawaƙi ne wanda ya shahara wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Sha'annan kuma shi Garzali ko mawaƙi ne wanda ya yi shura a wajen tsara waƙoƙi tun a shekarar 2021 kuma har yanzu ake dama da shi a shekarar 2022. Da Allah kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV domin ganin ƙayataccen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma ɗan uwar Allah muna roƙonka da kai mana share ɗin wannan bidiyo musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata sauran social media da kake da ita. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna jin daɗin su. Wato Garzali ko shahararren mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi na soyayya iri daban-daban musamman a wajen waƙoƙin soyayya. Kuma Garzali ko mawaƙi ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa da shi, kuma mawaƙi ne wanda ya shura tun a shekarar 2021 ake dama da shi. Da Allah ɗan uwa kada ka manta da kai wani share wannan bidiyon musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a koda yaushe kuma kuna yaba da su.